dan dambu ƙasata. Ukuware dila kushema, ukuware dila kushema. Mom President hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ƙasata Niger tana kan hanyar shiga kogon hallaka. Don me za mu rage haihuwa, don me za mu rage haihuwa. 'Yan ƙasata, ƙasata tana da girma, ƙasata tana da faɗi, ƙasata tana da himma, ƙasata tana da zuci. To ku kare mutuncin ƙasata, kar ku je ku yo kwaba. Me za ya samu rage haihuwa sai ka ce masu cuta. Mulki suke so su yi kamar yadda ake yi turai. Mu ba mu yarda, ba ma son mulkin turawa. Ukuware dila kushema, ukuware dila kushema. Talauci kuke so ku kawo munna ko ku kawo munna arziki. Zan faso ku san da Allah ke bayarwa kuma ya kwace. Domin kariyar arzikin ƙasa ta karfa mu zauce. Alhamdulillah in har mun samu na ci da sha mu gode. Alhamdulillah in har mun samu na ci da sha mu gode. Ga zaman lafiya za mu fi kowace ƙasa arziki. Tabbas bakin da Allah ya tsaga bai rasa abin sanya masa. Mun dau duniya mun sa a gaba, mun dau duniya mun sa a gaba. Mun bar hadisi mun bar aya, mun bar hadisi mun bar aya. Dukanni abun da zai taba kimar ƙasa ta, abun da zai taba kimar ƙasa ta. Malamai ku tashi tsaye don ku yi hutuba, malamai ku tashi tsaye don ku yi hutuba. Ikon ƙasar mu ma sun kusa karewa, ikon ƙasar mu ma sun kusa karewa. Kullum hari ake kai musu a kashe bayan Allah, ake kai musu a kashe bayan Allah. Don me za mu rage haihuwa, don me za mu rage haihuwa. 'Yan ƙasata, ya Allah kada ka biye muna da halinmu da asar da muka aikatawa tana da tarin yawa. Don me za mu rage haifuwa, don me za mu rage haifuwa. 'Yan ƙasa